mutumin banza bane. Allah baba, saboda abin da ya sa ma ba zan doka ba ta hauka yanzu ba saboda darajar iyaye. Nan ƙasa ba sauki, sama za a iya sulhu. Kaga soja ne ni, kuma dan sanda ne ni, dan karota ne ni, in ta juye dan union ne ni, in ta juye dan agaji ne ni, idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni, idan rai ya ɓaci zan iya kwamati, daga har agaji zan iya yi, zan iya gadi. Kaga abu goma nan daga na gaya ma aiki na ne, saboda haka idan mutumin banza bane. Allah baba, saboda abin da ya sa ma ba zan doka ba ta hauka yanzu ba saboda darajar iyaye. Nan ƙasa ba sauki, sama za a iya sulhu. Kaga soja ne ni, kuma dan sanda ne ni, dan karota ne ni, in ta juye dan union ne ni, in ta juye dan agaji ne ni, idan ta kai ta kawo dan hizba ne ni, idan rai ya ɓaci zan iya kwamati, daga har agaji zan iya yi, zan iya gadi. Kaga abu goma nan daga na gaya ma aiki na ne, saboda haka idan